Dr. na Allah dan yaro JP aka mai waka da ikon Allah. Gani na sake tahowa da wata sako. Ina kuke yan Najeriya saurara ku ji. Yan uwa mu yi addu'a domin kasa Najeriya. Najeriya na bukatan gyara. Yan uwa mu yi addu'a domin kasa Najeriya. Najeriya na bukatan gyara. Musulmi da Krista mu taru mu yi addu'a. Najeriya na bukatan gyara. Musulmi da Krista mu taru mu yi addu'a. Najeriya na bukatan gyara. Domin Najeriya na bukatan addu'a. Najeriya na bukatan gyara. Domin Najeriya na bukatan addu'a. Najeriya na bukatan gyara. Hakkin zaman lafiya. Najeriya. Hakkin zaman lafiya. Najeriya. Yana hannunka ne a matsayinka na dan kasa. Yana hannunka ne a matsayinka na dan kasa. Yana hannunki ne a matsayinki na yar kasa. Yana hannunki ne a matsayinki na yar kasa. Yana hannuna ne a matsayina na dan kasa. Yana hannuna ne a matsayina na dan kasa. Idan mun ce Najeriya ta kwana lafiya, dole ta kwana lafiya. Idan mun ce Najeriya ta kwana lafiya, dole ta kwana lafiya. Idan mun ce ba za mu kwana lafiya, ba za mu kwana lafiya. Idan mun ce ba za mu kwana lafiya, dole a yi tashin hankali a ko'ina a Najeriya. Najeriya ba ta da doka. Najeriya ba ta da doka. Shi ya samu na shan wahala a kullum a Najeriya. Idan nawa ne yana mulki, sai in yi abin da na ga dama. Idan naka ne yana mulki, sai ka yi abin da ka ga dama. Sai ka ce ai naka ne a gaba, ni ma in ce ai nawa ne a gaba. Ba wanda zai ya taba ni, ba wanda zai ya taba ni. Shi ya samu na shan wahala a kullum a Najeriya. Kai, mun dauki sha'anin addini, mun hada da siyasa. Mun dauki sha'anin addini, mun hada da siyasa. Shi ya samu na shan wahala a kullum a Najeriya. Obasanjo ya yi mulki, ya yi son kai 50%. Obasanjo ya yi mulki, ya yi son kai 50%. Yar Aduwa ya yi mulki, ya yi son kai 50%. Yar Aduwa ya yi mulki, ya yi son kai 50%. Goodluck Jonathan ya yi mulki, ya yi son kai 50%. Goodluck Jonathan ya yi mulki, ya yi son kai 50%. Muhammadu Buhari ya zo mulki, ya yi son kai 100%. Ya yi son kai 100%. Ya yi shi a fili. Saurara ku ji dalilin. Shugaban sojoji Najeriya musulmi ne. Shugaban sojoji Najeriya musulmi ne. Shugaban yan sanda Najeriya musulmi ne. Shugaban yan sanda Najeriya musulmi ne. Shugaban sojojin sama Najeriya musulmi ne. Shugaban sojojin sama Najeriya musulmi ne. Shugaban custom Najeriya musulmi ne. Shugaban custom Najeriya musulmi ne. Shugaban immigration Najeriya musulmi ne. Shugaban immigration Najeriya musulmi ne. Shugaban civil defense Najeriya musulmi ne. Shugaban civil defense Najeriya musulmi ne. Shugaban sojojin ruwa Najeriya shine kadai Krista. Shugaban sojojin ruwa Najeriya shine kadai Krista a Najeriya a mulkin Buhari. Laifin gaskiya shine kin fadi, domin gaskiya ita ce dokin karfe. Ka ga dama ka hau ta kai firiya ka hau sama, in Allah ya da zaka sauka lafiya. Ka ga dama ka hau ta ka hau tsauni, zaka sauka lafiya. Ka ga dama ka shiga cikin teku da ita, zaka fita lafiya. Na san so ne, amma an ce son kai yafi, amma wannan son kai yayi tsirara da yawa. Haba Buhari, ka gyara. Ka tuna fa da ka ci zabe, baka isa ka ce Krista ba su dangwala maka ba, amma ka dawo kana aiki one side. Waɗannan mukamai da kuka ji na ambata, ai to ko da ba za ka ba mu da yawa ba, a ciki kashi 10
in ka bada 4 a nan ka bada 6 a can da kai daidai. Ya Allah ka kai mu zabe 2019. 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 Baba ina katin zaben ka. Baba ina katin zaben ka. Mama ina katin zaben ki. Mama ina katin zaben ki. Idan baka da katin zabe, idan baka da katin zabe, idan baki da katin zabe, idan baki da katin zabe, wanda bashi da katin zabe, wanda bashi da katin zabe, amma wani kana dan Najeriya, abokin wawa ne, baka san abin da kake yi ba, baka san abin da kake yi ba. Hukumar INEC ta Najeriya ta bada yanci kowa ya je ya yi rijista ya sami katin zabe daga mai shekara 18 zuwa sama. Sai na lura na gane cewa akwai waɗanda suke registration sun dauki kananan yara daga mai shekara 9 zuwa 14 suna yi musu registration na samun izinin yin zabe. Irin ku ne kuke kawo damuwa a Najeriya, kuma ku ne kuna hana zaman lafiya a Najeriya. Ku dai a ce wai kuna da yawa domin kuna so ku je ku yi magudi ne. To bari in gaya maka, wannan zabe mai zuwa duk waɗanda ba su yi shi bisa ga tsarin INEC ba, Allah ya fi su. Ku ga dama ku je ku yi registration ɗin da kajinku, da ragunanku, da awakinku, da shanunku. Ku tuna dai cewa ba shine zai sa ku ci zabe ba, domin Allah ne ke bada mulki ga wanda ya ga dama. Saboda haka ina tsaye ne a wannan lokaci in gaya maka cewa komi digirinka a magudin zabe, komi masters dinka a iya yin magudi a zabe, na ka karya ikonka da jinin Yesu Kristi. Duk wanda zai so domin ya ga cewa ya kawo rudani a cikin wannan zabe mai zuwa, ko kai shugaban kasa ne, ko kai gwamna ne, ko kai sanata ne, na kakarya ikon nan da kake da shi na yin magudi a ciki sunan Yesu. Wasu ku da kuka iya ɗauka akwati guda ɗaya ku je ku zauna ku dangwala ku kaɗai, in kun yi shi a wannan karo, na gaya maka bayan da ka gama kankare sai ta hau yatsanka, sai ka gamu da bala'i. Daga kankare har sai ya juya ciwon kuturta. I stand against the power of all wicked people concerning 2019 election. All your evil plans will never succeed in this 2019 election. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, any presidential candidate that is being sent from the kingdom of darkness, I rebuke you in the mighty name of Jesus. I command you, Holy Ghost, fire! I said, Holy Ghost, fire! 2019 shall never be your portion in the mighty name of Jesus Christ. Yan uwa mu yi addu'a domin kasa Najeriya. Najeriya na bukatan gyara. Yan uwa mu yi addu'a domin kasa Najeriya. Najeriya na bukatan gyara. Musulmi da Krista mu taru mu yi addu'a. Najeriya na bukatan gyara. Musulmi da Krista mu taru mu yi addu'a. Najeriya na bukatan gyara. Domin Najeriya na bukatan addu'a. Najeriya na bukatan gyara. Domin Najeriya na bukatan addu'a. Najeriya na bukatan gyara. Doktor na Allah dan yaro JP aka mai waka da ikon Allah kenan. Domin karfafawa kana iya kira na a wannan lamba waya 08087007579. Jama'a ayi sauraro lafiya. Obasanjo yayi mulki, yayi son kai 50%. Obasanjo yayi mulki, yayi son kai 50%. Yar'adua yayi mulki, yayi son kai 50%. Yar'adua yayi mulki, yayi son kai 50%. Goodluck Jonathan yayi mulki, yayi son kai 50%. Goodluck Jonathan yayi mulki, yayi son kai 50%.
amma da Buhari ya zo mulki yayi son kai 100%, yayi son kai 100%. Amma da Buhari ya zo mulki yayi son kai 100%, yayi son kai 100%. Yayi shi a fili, yayi shi a fili.